sai ka ga rama sa kai na yi wallahi Allah ya ga hada ka da rama sa amma abun nagode kai ga wannan kai ga wannan kai wallahi na ba ka ga rama sa yo rama na rama wajen ku ga shana kwari na Barau ba, kai babana. To ya labari. Wallahi je na mafarkin kun haɗu da Sadau fa. Dan girman Allah. Wallahi kai da gaskiya ina me zan baka ne kai ga wannan. Ka to wandan fa. Kai wallahi sai na baka kan bala'i. Kai ni ba kan rama Sadau komai na zan iya baka. Babana ina ga mafarki na zai zama. Dan girman Allah fa. Allah kuwa. Allah sarki mai wani. Rama na. Ana abokina. Kwaro ina ka hanka ne wai. Wallahi kayana wallahi ni ka sa aka rama Sadau ba abinda ban iya baka a kan rama Sadau wallahi. Ina ga ba akan wannan rama. rana Na je na wayar takalma na da to me a ciki ni ina son ta ne tana so na. Ba ka da tunani. Ban gane wanda ma hauka. Kai wawa ne. Mutumin da bata san da kai ba. San da ni ba. Bata san ta san da kai ne. Mutum da take harka da manyan mutane kai wawa da kai kazami dan geto. Dan geto. Kana tare kai akan yarinya. Kana hauka ne. Wawa idan na ga rama Sadau kana hauka gaison za a kira mu duk za a ce. Wannan gaison din. Kana hauka gaison da Yusuf. Ana nan a cikin geto ne. Ina cikin geto. Ni babban buri na yanzu in wai in wanda rama Sadau ina ganin rama Sadau na riga na sha kuna ma hauka. Kai kariya kake kai ne wallahi ba kai da lissafi. Ka kaya a nan yarinyan. Yanzu Ni babban buri na ma yanzu ko ta kira ni akwai zama da sa'ada masu adam izango an ja girki ni in jajja kajin nan inda ya kamata. Kana nuna ma idan kai zaka ja girki. Kana hauka ni bar ma an wuce ka gani. Allah sarki rama na. Yanzu duk wannan abun arzikin ni kadai. Ka gaskiya godiya nake rama na. Gaskiya rama Sadau kina alheri a duniyar nan. Allah ya miki abin da ke wa mutane. Rama kai wallahi na ji daɗin haɗuwa da ke din nan inna lillahi rama. Au kai ashe barki nake